akwai wata baiwa Allah da ta rasu a kwanan nan, naga ana ta posting sama da kasa, ana ta fatan alkhairi, ana ta addu'a. Sai yanzu da safen nan sai naga wani post da aka yi, to ina bin comment section sai naga wani comment, so shi nake so mu dan bi. Abinda yasa bazan kira sunan ita wanda ta rasu ba, amma dai na san kun santa, kawai saboda respect cewa ta rasu, kuma ta iya yiwa in yi amfani da wasu kalmomi da kila ba za su yi daɗi ba ga ita maybe da ƴan uwanta. So tunda ta rasu mu bata wannan, amma ba don wani abu ba. Inda tana da rai ma to da kiran sunanta zan yi kuma in faɗi san raina. Da safen nan naga wani post na Safara'u ta yi posting cewa please to anyone following Wanci, wato ga duk wanda ke following ita wannan mamaciyar a social media kenan. Sai ta ce on TikTok, please report the account. Her account could not be deactivated due to multiple failed attempts to open her phone. Okay. Suna ta kokarin bude wayanta ne ya ki budewa, sai suka kasa deactivating account. So please, if you are following her or knows who is following her, please help us and report her account so it can be deactivated. Wato suna roƙon al'umma ne yanzu waɗanda suka santa suke following ɗinta su je su reporting account ɗinta saboda a deactivating account ɗin, wato a goge account ɗin, TikTok su goge account ɗin. Sai saboda me ake so a goge account ɗin? Ya zama mutane kenan yanzu ba za a iya kallon abin da ta yi ba a da, tunda yanzu ta mutu. To ina scrolling sai na ga wani comment, he's marvelous. Yace, why are you guys trying to take it down? Do you want her to just fade into oblivion just because some persons are not comfortable with what she posted? She posted what she wanted while she was alive, so it's what she wanted too. If when she was alive that was what she posted, so what gives you guys the moral right to think it's best to delete it for her because she is dead? You guys are going to take down vital memories of her, like erasing her digital footprint just like that. It's not nice at all. Sai kaman mace ce wannan ne ko namiji ne again a ƙasa, sai ya bi da wani comment wanda nan muke so mu zo. Sai ya ce, you are not a Muslim, so you don't know what we are saying here. Wato kai ba musulmi bane, dan haka baka san me muke magana akai ba. So na gane duk abin da suke nufi, a je a goge account ɗinta a reporting saboda abubuwan da ta aikata da ta shuka. Su karan kansu ƴan uwan nata da masu roƙon da waye din suna jin cewa bata kyauta ba kuma ba abin arziki bane. To sai suke kokarin ya za a yi yanzu duka a goge abubuwan nan, su gyaggyara mata makwancinta saboda ta samu zaman lafiya da Allah, sannan ta zauna lafiya da kabarinta har zuwa ranar kiyama. So wannan abin da na gani yanzu sai yasa na ce kai alhamdulillah, wannan wata dama ce da zan faɗakar da muridaina. Duk abin da ka aikata alqur'ani ya gaya mana cewa zaka gani, ko na alkhairi ko na shari. Babu ayar da ta taba ce maka idan ka aikata abu mara kyau sai ka manta da abin, to Allah ma zai manta da abin. Kun gane? Ku gane inda na dusa. Ko mutane suka ga abin ko suka koyi abin sai su ma suka manta, to Allah zai manta da record ɗinka. Ba maganan mantuwa bane, ko maganan ai wiping abin away ya fita daga idan mutane, ko maganan in dai an aikata. Wanda ya aikata alkhairi daidai da ƙwayar zarra zai gani, wanda ya aikata sharri daidai da ƙwayar zarra to dole zai ganshi, walau a goge walau kar a goge, yana nan. Wannan record din in kun goge shi daga duniya ku, wallahi yana nan a lahira. Sannan ku tsaya ku yi lissafi, wanda suka riga suka ga abin suka yi downloading yana wayansu, ko za ku iya, misali na shiga account din bayan wannan abin, naje na shiga account din na gani da rawa da su tabarruji da kamewa da tsukewa da nuna figo da sauransu. Shine abin da aka yi. Clearly ya zama cewa kowa ya sani, ba sai an faɗa ba ma, wannan violation ne na addinin musulunci kuma take doka ne na addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani da wannan, Allah ma da kanshi ya hana ki fitar da surar ki ana gani. To sai
kuke kokari yanzu ku kauda abin, waɗanda suka kalla tun a da suka koya fa suka dora akan hanyarta. Kun manta da man sanna sunnatan ne? Duk wanda ya koyar da wani abu wanda ta silan shi wani ya koyi wannan abin yake so ya yi irin abin, to ka sani kana da commission a cikin wannan abin, ko an goge naka ko ba a goge ba. Kun san iya yawan waɗanda suka koyi wannan abin tasilan ku abin da kuke yi. Misali wannan tasilan ta yanzu mutum nawa ta yi motivated, abin da ake cewa shi da motivation yanzu a wannan zamanin. Za a yi motivating ɗinku ne, ai in aka wannan za ka ji ma wani lokacin a interview ana waye inspiring ɗinka, ma'ana wurin wa ka gani kaga abin ya burge ka, kowa ya baka shawara ko kaza, ai wani ne kaza. Idan ka sake abin nan da ake magana akai ya zamanto aikin zunubi ne, kai da kake murnan cewa kai inspiring wani, zaka je ka gaya ma Allah dalilin da yasa kai inspiring wannan mutum. So duk abin da ka aikata ka sa wani ya koya ko ya dora akai saboda kai, daga nan har duniya ta nade kana da zunubin shi. Equal zunubi kuke da shi, ba wai za a kwashe nashi bane. Nashi yana nan sai I times kaza sai a raba sai a baka. Irin wanda ya samu duplicating za a yi photocopy ne, ba ma photocopy bane, irin shi ne za a baka kai ma. Haka kazalika wanda ya koya wurin ka kai ma, wanda ya koya wurin wancan, wanda ya koya wurin wancan, to chain din nan zai zama kai ka kafa wata investment ne na zunubi kawai. Har abada kana nan akan wannan zunubin har duniya ta tashi, sai ranan da wannan fasadin ya yanke wanda ka gina din. Haka kazalika in abin alkhairi ne ka gina din, to haka chain din zai ta tafiya danko abin talewa yake, kamar danko ne yana talewa ne, a haifi wancan ya mutu ya bar ma wancan legacy ya mutu ya kaza. To shi yasa da yawa sai ka zauna kana kallon mutane wai ni legacy nake so in bari. Kaga mutum yana waka fa yake na batsa na iskanci, kowa ya san mutumin banza ne, wai sai ya ce wai legacy yake so ya bari. Legacy me? Ashe kai mahukaci ne har yanzu baka san waye kai ba, baka san me ka zo yi a duniya ba. Idan wani yana barin legacy, Michael Jackson ya bar legacy, kai arne ne? Kai arne ne? Kai musulmi ne kuma kana da dokoki da Allah ka ya kafa maka da annabinka, so dole ka bi. Ba wai kawai san duniya ta ruɗe mu yanzu mun manta da komai shikenan, kawai irin wani zamani ake wanda kawai kai a komai za ka yi kawai in dai abin zai tafi, in dai za a menene baka da matsala ai, za ka zo ka tuba. Akwai wani aya cikin Qur'ani wanda yake ban tsoro, yake bani tsoro ayan, duk sanda na zo kan shi sai na tsaya na yi lissafi inda Allah yake cewa Allah yana gafarta laifi ne wanda aka aikata cikin jahilci, wato baka sani ba sai ka aikata, sannan sai ka tuba da wuri, ma'ana kafin ajalin ka yazo kenan. To irin wannan ayoyin ba ma considering ɗinsu gabaki ɗaya. Yanzu mutum yana sanan zai aikata laifin kuma zai ce na sa ma kaina lokaci, in na kusa mutuwa zan tuba, tunda kai ne Allah, ranka yana hannunka. Ka manta ayar da Allah yake cewa mutuwa ba za ta zo muku ba sai bagatatan. Ba wanda yake sanin ran da zai mutu duk duniya. Duk wanda kaji ana waye wallahi kaman ya sani, wallahi kaman ya gani, har yazo yana ban kwana. Mutum nawa suka yi ban kwanan ba su mutum ba kuma. Same irin kalamin da yin wani yayin ya faɗan kuma bai mutum ba, amma wanda nashin ya faru ne ya mutun, sai a ce kuma jiya fa yake ta cewa mu yafe mai. So nawa mutum zai ce ku yafe min kaman ba zan kai ba, kuma za ku ga ya kai ya ƙara shekara har 50 ma. Sai wanda nashi ta zo akan gaba sai a dinga wallahi Allah na sanar da wasu, ba wanda yake sani, ƙarya ne, ba wanda yake sani. Annabawa ne kawai Allah ke iya ba su dama ya tambaye su ma wani lokacin, amma kai dai kutiyo mun, kai dai ƙarya kake. So duk abin da kake ciki ka sani cewa dare ɗaya Allah zai wafin ɗinka. Sannan ku masu liking da sharing da comment, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wannan liking da kake yin nan, wallahi tallahi kana son abin ne. Ayan ka danna zaka ga love ya fito, ko ba haka bane? Zaka gani a jiki kuma like. To zaka iya ɗauko wannan hadisin ka fassara shi a wannan surar da muke ciki ta social media. Wa za a gani an shiga misali wannan ɗinka for you page naka, FYP ka, da an yi scrolling, wa za a dinga gani suna faɗo maka. Shi zai nuna maka irin abubuwan da kake consuming, sannan kake sharing. Shi ma ka faɗa ƙarƙashin wancan hadisin wanda ya sunnantar da wani abu, ko ka taimaka wurin yaɗawa wani abu, wani ya gani ya saba da shi, ko wani ya gani ya fara yi, ko wani abu ya zama kai ne nan kai inspiring ɗin shi, ka faɗa wurin.
bari a kai ga engagement, kana saka comments, kana waye irin yayi kyau, nice da sauransu. So duka maganganun nan gabaki daya abinda nake so mu dinga wannan shine accountability. Ka dinga sanin me kake yi kana kuma aunawa. Shi yasa ka koya mana kullun idan ka yi wuni da daddare ka dan zauna ka lissafa yau menene na alkhairi menene na sharri ka gane saboda ka gyara gobe. Ku dinga reflecting on me kuke sawa a social media. Shi yasa su da dama akwai wanda za ga sun mun magana wai za mu yi video ko za mu yi kaza, idan na ji bidiyon ka irin yanda ya dusa wani abu ne na shashanci da hauka, babu ilimi ko kaɗan a ciki, to ba na ƙaunar yin shi, nake zizzillewa sai a ita cewa wai shi on TikTok bai san wani waye ba ana collaboration ba na kaza. In yi collaborating da kai akan me mu tafi ta tare? Ba zai yiwu ba. Ni ina da nawa philosophy daban. Philosophy na shine idan abin da ka kawo za mu yi da kai karantarwa ne ko akwai wani ilimi a ciki, ko da dariya da nishadi, in dai da ilimi a ciki ni na yadda zan iya yi da kai don wannan ilimin mu yaɗa shi. Amma in dai wai pure comedy ne kawai a ci ai dariya a wuce, ni ba zan yi ba, ba zan taimake kan ba abin da ya shafe ni da kai. Ka daɗe baka zama me ake ce magana nan, kabilin shine da yafi kowa followers a TikTok, to ka daɗe baka zama kabilin ba abin da ya shafe ni da kai. Ka je kai ta interview kana cewa ka zo na ki taimakon ka, wannan ra'ayinka ne. Dan kai wannan maganan ba abin da zai rage a rayuwata, gaba ma na ci, saboda abin da ka kawo min hauka ne, dan haka ba zan yi ba. Idan zan yi abin da wai zallal kawai lagau ne, to zan yi shi ne ni on my own. Na san cewa laifi ne, zan yi kawai in more, amfanin zunubi romo, amma ba zan zo kai in yi maka ba, in tura ka kaje kai ka samu abin da kake neman kuma ka banda da zunubi, ba zai yi ba. Wannan yasa muke kakkauce mu duk irin wannan. In dai collaboration ba wai na ilimin abu bane da za a karar da mutane ko wani information, wallahi ba na yi. Ko liking wani waka ka zo ka ce wani wai da Allah aje a muku share, ko a zo a hau muku sound, ko aje ai waye, ba na yi. Lokacin da na hau wata sound na waka shine lokacin da Lilin Baba ya sa challenge. Kun san me yasa? Wannan miliyan 1 na hara a lokacin na hango ta za ta iya going mana a long way. Muna da abubuwan da muke so mu yi na content wanda ba za mu iya yin sa ba saboda ba mu da kuɗi. To kuma a lokacin nan wannan kuɗin zai iya mana amfani inda mun ci, wanda shi ma a ƙarshe aka cutar da al'umma, aka sa suka yi ta participating, aka je aka bada kuɗin ne ko ba a bada ba, aka cutar da su, aka hana su. Ba wanda na ji ya ce an bada kuɗin nan har yau, daga masu 30,000 sai wanda aka ce an bashi 500 aka bashi 10,000, sai wanda aka ce an bashi miliyan 1 ma aka bashi 20,000, haka aka yi ta yi ƙarya da cutarwa. Saboda haka muridai, abin kamawa a nan shine mu san me muke posting, mu san me muke sharing, mu san me muke liking, mu san me muke engaging da kawai generally, saboda wata rana zaka bada record a gaban ubangijin halitta, kuma za a kai ranan da za a zo ana neman irin wannan abun a gare ka, da Allah abubuwan da yayi, abubuwan da ya da Allah aje a goge, abubuwan da ya kaza aje ai kaza, aje ai kaza. Wannan kuma lokacin ka riga kai latti, in ka goge anan Allah na da copy. Kun san da wa'inda nake yi, kun sani daga cikin content creators ko influencers, kun sani duk wanda yake wani abin da ba daidai ba ya sani, in dai ba mahaukaci bane to kwakwalwarka tana gaya maka ba daidai bane, kuma kafi kowa sani, don haka aje a gyara. Wannan shine. Ita kuma wanda ta rasu Allah ya ji kanta da rahama, abin da zamu iya cewa kenan. Wayanda suke da daman da za su iya sauke account din a sauke, amma either ways dai ina gaya muku babu abin da zai canza. Abin da aka yi an riga an yi, kuma record yana nan. Shikenan, sallu ala nabiyil karim.